بسم الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فمن يرد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، ومن يرد أن يذله يجعل صدره ضيقا حرجا كأنما يصعد في السماء، كذلك يجعل الله الرجس على الذين لا يؤمنون. وهذا صراط ربك مستقيما، قد فصلنا الآيات لقوم يذكرون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم وعلى آله وصحبه الصميم. فمن يريد الله أن يهديه يشرح صدره للإسلام، دو وند الله مرادي أن يهديه يشري الدشي يعرفه يسند الدشي طريق الحق عن جسكيا ويوفقه كما يديدي تاشل الإيمان زواغ إيماني. To do wanda Allah kamaradin haka gare shi ya shirah sadrahu, Allah zai bude gabane lil islam, wato don karban musulunci. Bi an ya kazifa fi kalbihi nuran, wato ya je wa haske wato cikin zuciya tai. Fayan fasihu, sai hasken nan shi lil wanta lahu, gare shi shi zuciya tai. Waya kabalu, kuma sai zuciya tai ta karbi wannan haske. Kama wa da fil hadis, kama wa dis cikin hadis cewa lalle annabi ya ce duk wanda Allah ka muradin ya daidaita zuwa ga alkhairi, kuma ya sanar da shi hanyar gaskiya, ya daidaita shi ga imani, to Allah zai sanya wani annuri cikin zuciya ta, wanda yake annurin nan wato shi zai zama jagora gare shi ga aikata duk ayyukan alkhairi da nisan ta duk abin da ashari. To sai sun ka tambaye annabi, miya alamar da aka gano cewa lalle Allah ya bude gaban mutum zuwa ga musulunci? To sai an ka ce annabi ya ce wa alamatu zalika, abinda alama wancan haske da Allah ya sanya, al inabatu ila daril khuludi wat tajafi an daril ghururi wal isti'dadu lil mauti qabla nuzulihi. Annabi ya ce abinda alama cewa Allah ya sanya hasken nan, al inabatu wato shi ne komawa, ila daril huludi zuwa ga gidan dawama ita ce wato lahira, tun ya zan kullun shi na ayyuka waɗanda in an zo lahira zai samu aljanna. Wata jafi haka nan kuma da nisan ta an daril gururi daga gidan rudi ita ce duniya, duk wani abin da ka jan mutum zuwa ga duniya sai zan ya nisance shi matsawar ba ɗan abin da zai samu na ba, wanda ya ci shi sha shi ƴan lalurori ne. Amma duk abin da hakira lalle zuwa ga tara duniya da karkata zuwa ga shawoyinta, idan mutum ya hita batu ne. Wal isti'dadu haka nan kuma da tattali lil mauti, wato ga mutuwa qabla nuzulihi, gabanin safka dai, duk wasu abubuwa da za su sauƙaƙe ma mutuwa ka samu cikawa da imani, kuma in an zo lahira ka samu aljanna, idan shi haka tattali ko yaushe. To duk wanda an haga na aikata waɗanga abubuwa guda uku, to sai a ce lalle Allah ya haskaka gaba ne, wato ya sanya annuri ciki ne, wato wanda yake wato aikata waɗanga ayyuka. Wa man yurid, wanda duk Allah ya muradi an yudillahu ya bashe shi, yaj'al sadrahu, Allah zai sanya gaba ne dayyiqan, ya zan hukumtacce bit tashdidi lil jumhur. Wa tahfifi haka nan kuma an yi karatu da tahfifi, shi ko Ibn Kathir. ومن يريد ان يدله يجعل صدره ضيقا، ينبوسي اذن ينا داب شيء وان قبول الحق دغ كربا غسكيا سي زن دو ده انكا فدي غسكيا بي داد ايتا كومي بينتا سي شي شي بي دبا تو هكا ينا غدين الله يا سنجا غباني ضيقا خريجن كو مي زننن قمشي بالكسر لنافئن وابي امرن وابي بكرن ان عاصمين شديد الضيق مي تنانين قكمشي وبالفتح هكنا عني كراتو دا فتح حرجان تو سي اذن وصف للمزدري سفانا كمزدري واتو خرجان قكم
dayyikan kukumtacce kharajan mai tsananin kukumci ka'anna ma yas'adu kamar dai shina bidattakawa bi tajdidi swadi wa fathil aini lil jumhuri wa bi iskani swadi hakana an yi karatu da waswadi sukuni wa tafifil aini ka'anna ma yas'adu libn kasirin wa li abi bakarin kuma an yi karatu ga abubakarin yas'adu haka kira uku an kai ka'annama yas'adu da kuma ka'annama yas'adu da ka'annama yas'adu to kamar dai yana bi dattakawa fi sama'i cikin sama shabbahu Allah ya kamanta wato mai kukumcin gaba da mai buƙatar shi tashi zuwa sama mubalagatan don kai matuƙar fi dhiqi sadrihi da hukumcin gaba ne bi man yuzawilu ma la yuqdaru alayhi ga wanda ka bi dagu sheshe ne da abin da ba a samu iko bisa gare shi kasudi kamar dai ta kawo illa sama'i zuwa ga sama shina yawa mutun shi taka shi ta yi sama to haka wato wanda adda hukumcin gaba wato haka lalle shirya ba ta shiga cikin zuciyar nan tashi kasudi kamar ta kawo illa sama'i istib'adan don nisan to swali zalika ga wancanin ka kadhalika tamkahaka kama yudayyiqu sadrahu kama wada Allah ka kumtar da gabanai wayubiqu qalbuhu yani san ta zuciya ta Allah ki daga gaskiya ko ka gina bina'i zuwa to zuwa ga fa'ili kawai shi kadhalika ai kama yudayyiqu sadruhu kama wada gabanai ka kumta wayabudu kuma qalbuhu zuciya ta ta nisan ta anil haqi daga gaskiya to tamkahaka ya'alallahu rijisa Allah ka sanya azaba awil hizlana ko yarbewa alal ladina la yu'minuna bisaga wadannan da basu imani fi wad adh-dhahiri aqwa ar-rasuna zahiri ciki ne mawdal mudmai wurin a ce kazalika ja'alallahu rijsa wato alaihim sai an ka ce alal ladina la yu'minuna to an yi haka nan litta'lil don akau illa da tassa wato wannan azaba kalijim ta su shine zaman su alladina la yu'minuna wa hadha alquran wa anna alqurani da annabi muhammad ya taho da shi awil islam ko ku abinda hadha wannan musulunci siratu rabbika shi agoda bin ubangijinka allazi irtadahu wannan da yarda da bayi shi mai addini bisa gare shi mustaqiman kuma alhali ne shi na daidaitacce la'i waje fihi babu karkata ciki nai halun muakkidatun shi mustaqiman wato hali ta mai takidi ga siratu rabbika to wal amilu fiha abin da aiki ga halin nan ma'anar isharaci ma'anar sunan ishara da a cike haza din nan ya kunshi ma'anar ushir to sai mustaqiman zan hali da gare shi kaffasalna layati haqiqatan rabbi ayoyi addallata masu gode ala haqiqati tilka sirati bisa ga haqiqa wancan godabi amma halikawmin ga mutane ya zakkaruna wadanda ka tunanin annallahu alimun hakimun masu tunanin cewa haqiqa Allah alimun masanina hakimun mai hikimana to an kara alimun annallahu alimun hakim adilun kuma mai adalci na fil ibadi gabai to aw yazakkaruna alahada kuku wadanda wato ka tunanin alqawali allazi uhiza alaihim wanda an karika bisa gare su fi alamin zair wato tun can cikin alamin zair wanda Allah ya dauko gare su cewa in sun taho duniya shi dai za su bauta ma wa fil kutubis samawiyyati hakana alqawlan na sun ka dauka cikin littafan sama ala lisanil anbiya bisa ga halshin annabawa sun ka ce lalle za su bauta ma Allah lahum darus salami لهم دار السلام عند ربهم وهو وليهم بما كانوا يعملون دار السلام gidan nan ta ubangiji wato ita ce aljanna lahum ta tabbatan musu ailil mutazakkirina ga wadancan daga tunani to abinda addaru salami darul lahi wato gidan Allah ita ce aljanna أضاف الجنة الله يجنن الجنة إلى اسمه زوا غسونا ني تعظيم الله واتو دن غير ما غريت سبوده السلام هنا cikin sunayen Allah to dan sun ga sala darus salami gidan Allah aka nui to au darus salamati koko a abinda aka nui darus salami gidan aminci min kulli makaruhi daga dukkan abinda aka ki
in mutum ya samu ya kai aljanna shikenan duk wani abin da yake kibe koma samu nai babu wata wahala da zai koma je sannan kuma ga shi yana da fiha ma tastahil anfus duk abin da rayuka ka shawa wato akwai cikin aljanna kuma ga ta mala aina ra'atta wala uzna sami'at wala hadara ala kalbi bashari don haka kowa bai san hakikanin abin da Allah zai ba mu'minai ba aljanna duk abin da annabi ka wadi dan misali na aka ba su ce ai mutum ya shiga aljanna zai samu kaza zai samu kaza domin jama'a su yi kwadai na samu wannan abin to amma hakikanin abin da zai samu wato Allah ɗaya san shi au darun koko a gida wadda take tahiyyatuhum fiha gaisuwarsu cikin ta salamun salamun dai haka ji salamun salam haka yan aljanna ka tawaji inda rabbihim wadda ta tabbata gun ubangijinsu ai zahiratun wadda an ka aje ta inda hugunai la ya'lamu kun haha gairuhu wani ubangiji duka bai san kun haha hakikanin aljanna ba sai dai a dan saba misali amma dai sanin hakikata lalle sai Allah Allah ka arzita mu ita bi mannihi wa karami wa huwa waliyuhum shi Allah shi an mataimakinsu nasiruhum shi an mai taimakonsu wa mutawalli amrihim shi an mai jibinta al'amarinsu fi isa li zalikal jazai da sadar da wancanin ka sakamako ilaihim zuwa gare su la gairuhu ba wani nai ba tashrifan don ɗaukakawa lahun gare su bima kanu ya amaluna za su samu waccan gida wadda an ka aje can lahira ita ce aljanna bima kanu saboda abin da sun ka zanyi amaluna suna aikata bi sababi amalihimus salihati saboda ayyukansu masu kyau faka ma lam yushriku ahadan ma'ahu fi tilkal amali faka zalika la yushriku fi jazaihim ahadan wa la yudliluhu ala haqiqatihi faka ma lam yushriku ahadan kama wada bustara kowa ba ma'ahu tare da Allah fi tilkal amali ga wadancan ayyuka da sun ka aikata masu kyau ya zallalle Allah dai sun ka nuha ga ayyukansu saboda Allah dai sun kai su musu sawa ta manuha ciki ba to fa kazalika tamka haka shi ma ubangiji la yushriku fi jazaihim ahadan ba shi tara kowa cikin sakamakon da zai musu wala yudliluhu kuma bai likar da kowa ala haqiqatihi bisa ga haqiqa sakamakon da zai musu ba ga ko bauta ma Allah bisa ga ikhlasi kuma yasa a bisa ga wannan tafarki har Allah ya mai wafati to lalle shi ko Allah zai bashi abinda kowa bai san haqiqa tai ba wato shine aljanna amma in mutun ya sariya ko ya sa wasu a garadu to sai Allah shi bar shi da dan wannan abin da ya nufa sai zambe da saka mako mai kyau kuma in duniyar ta haka bukata in kai ikhlasi duk sai Allah shi baka biyu shi baka duniya shi baka lahira wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinn qad istakthartum من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس وقال أولياؤهم من الإنس ربنا استمتع بعضنا ببعض وبلغنا أجلنا الذي أجلتنا وبلغنا أجلنا الذي أجلت لنا قال النار مثواكم خالدين فيها إلا ما شاء الله إن ربك حكيم عليم واذكركم أنبك عنبتاموس إذ نقول سدمك تشيوا يوم نخشرهم راندمك تاراس بالنون للجمهور waliyai an yi karatu da ya yau mai shuruhu ranar da Allah ka tara su li khafsid ay Allah sai zan shi a fa'ilin ya shuruhu to shi ko lamirin nan na hub al khalqa ya zan talikai aka ne kamar dai an ce yau mai shuru Allah al khalqa ranar da Allah ka tara talikai gaba dai to wal khashru abinda aka ce ma khashru al jam'u tarawa bi kurhin wato tare da cilastawa ba kana so ba za a cilasta ka a tattara kauri guda to ranar da muka tara talikai jami'an alhali gaba ɗayan su to
wa dhamiru dhamirin gane jami'an liman yukhshar ga wadanda aka tarawa shi auli shayadin ko ga shedannu shi wa auliya'ihim da masoyansu allazina takaddama zikruhum wadanda ambatun sai gabata to sun mana kulu sa'annan bayan mun tara talikai gaba dai sai mu ce lahum gare su tawbihan don zarge wata qari'an da kuma zargi mai tsanani mu ce ala su wata qari'an kuma don zargi mai tsanani ala su isani ihim bisa ga mummunin aikin da sun ka aikata duniya mu ce musu ya ma'sharal jinni ya ku tarun aljannu ay ashayadin ya ku tarun shedannu kadis taksartum haqiqa kun yawai tacen duniya minal insi daga badda mutane ayami igwa'ihim daga bashe su aw bi igwa'ikum kuku kun yawai ta minal insi daga baswaku ga mutane waj'alukum iyyahum atba'aku ta kuma sanya su da kun kai su zama biyan ku don haka fa hushiru an tara su ma'akum tare da ku ka kaulihi kamar zancin laraba da suka cewa istiksar al-amir min al-jundi sarki ya yawaita mai al-jundi daga rundunonin yaki ma'ana ya tattara suri guda to awliya'uhum masoyannan nasu allazina da'uhum wadannan da suke musu da'a min al-insi daga cikin mutane wa qala za su ce ta hasuran don da na sani aw itizaran ko don kawo uzuri za su ce rabbana ya ubangijinmu istamta ba'duna bi ba'd sashin mu ya dadadu da sashi ai intafal insu mutane sun yi amfani bi tazinil jinni lahum shahawati saboda kawanta wadda aljannu kai gare su suna kawanta musu ashahawati shahoyi wal jinnu su kuma aljannu sun yi amfani bi da'atil insi lahum da da'a mutane gare su zaman komi sun kace su yi suna aikata wato na sabi sabe kamar bokaye da masu tsahi daga hulɗa da aljannu sai zan komi aljannu sun kato suna faɗa mu sai su yadda su aikata ila a ce da yau ka shigo masallar isha'i ko ka shigo masallar subahi ko shi zan ka zama cikin kazamta ko shi zan ka kaza wanda dai zai hisse musulunci to sai zan yawa aljannu da'a to shi na za su ce ya rabbana stamta ba'duna bi ba'd su dai aljannu sun kawanta muna shawoyi wato mun yi musu da'a su kuma aljannu suna jin dadin da'a ga da mutane kai musu su ko mutane suna jin dadin bukatocin su da aljannu ka biya musu wanda su haka din kamar suna kai su alhali ko muwafaka da shi ta abin da Allah ya kaddara duk wani boka ko wani mai tsahi ko wani dan bori da duk sauran masu harkar duba duk abin nan da suke yi ba tasirin abin nan na kawai ba abu na dai wanda Allah ya kaddara faruwa ti iyaka an yi muwafaka da sun yi dan wannan surkullin sai an ka dace da abin da Allah ya kaddara amma ba su kai ba to awil insu koko a mutane bi ta'awuzi sun amfana ta hanyar neman tsare bihim da su aljannu wal amni haka nan kuma da aminci da su bil mafawis cikin dazuzzuka wal makhawifi da tsorace tsorace sai su ce aljannu za su yi musu jagora ga al'amuran su ko tahiya za su yi su za su yi musu rakiya komai bai taba su wal jinnu su kuma aljannu sun yi amfani da mutane bi ta'azimi ta hanyar girmama su bi zalika da wancanin ka to ya zan shi aka nuhi da rabbana stamta ba'duna bi ba'd to wakilo su mallamai sun ce a ba'duna bi ba'din rabbana stamta ba'duna bi ba'din fil insi ga mutane aka ni khasatan shi dai ya ubangiji sashin mu mutane ya ji dadi da sashi to qala fil lubabi ya ce cikin lubabi tawil li anna istimta' al jinni bil insi wa bil aksi amrun nadirun la yakadu yazhar sai abin da yasa an kace lalle istimta in ga tsakanin mutane da mutane shike ba tsakanin mutane da aljannu ba yace li anna istimta aljinni don da dado aljannu da suke bil insi da mutane wa bil aksi haka nan da sun kai shine da dado mutane da aljannu amrun nadirun al'amari na wanda annadiri la yakadu yazharu bai kusanta shi bayyana ga hili kowa ya ga shi wa amma istimta al insi ba'dihim bi ba'd
amma da daduwar mutane sashin su da sashi shi kan fa zahirun abuna bayyanan dai don haka hamlul kalami alaihi dauka magana bisa gare shi wato foje ba sai zan shi ka waje ba sai a dauki lalle rabbana samta ba'duna bi ba'din cikin mutane dai aka ni sashin mu sun ji dadi wato da sashi ta hanyar badda juna mun badda juna tsakanin mu wadanga sun badda wadanga an soki wannan abin da su cewa wa amma istimta'ul jinni wal insi ba'dihim bi ba'din fa zahirun ba haka nan nan wa amma istimta'ul insi ba'dihim bi ba'din fa zahirun sai a shahi al jinnin nan da kuma wawu guda wa amma istimta'ul insi ba'dihim bi ba'din fa zahirun fa wajaba hamlul kalami alai to innama hadabal jinna annama Allah ya magana da al jannu gashi da aljannu aka magana Allah cewaye wa yawma nahshuruhum jami'an ya ma'sharal jinni qad istaksartum min al-ins wa qala awliya'uhum rabbana istamta' ba'duna bi ba'din gashi da aljannu aka magana amma mutane sun ka bada amsa ce li anna hidabal jinni domin magana da an kai da aljannu kana ya zallita qali'il ins don wato zargin mutane bi kaunihi da zaman dan adam ma'sharafi tare da daukaka tai sara ya zanta bi an mai biya li hazi shiriri ga wannan mutum mai yawan sharri shine iblisu da jama'a tai al khasis kum wanda kaskastace kai da Allah ya daukaka dan adam Allah ya ma baiwa ba san iyaka ba kai ke daka bi aljini kai shi daraja to ya za a yi kai daka bi shi to saboda haka na an ka fara magana da aljannu don a gari mutane sun wato sun walakanta kansu sun mai da kansu ba kowa ba ta hanyar bi aljannu to fa kana aljawabu minhum sai jawabi abu daga mutane likaunihim don zaman mutane ya hataju na suka bukata ila nau'i tizari wato zuwa ga nau'in kawo uzuri sai ga uzurin da yasa sun kabaci rabbana samta ba'duna bi ba'di zakarhu fi gayatul amani ya ambaci wannan cikin gayatul amani to ya ubangiji sashin mu ya ji dadi da sashi ta hanyar badda juna wa balagana ko mun kai ga ajalana ajalin mu allazi ajjalta wannan da ka sanya ai haddatta wannan da ka iyakance lana gare mu mina na ajalin nan wa wal maut shine mutuwa wal ba'su da taswa lahira babu hamzan nan wa wal maut wal ba'su shine mutuwa da taswa lahira don sai bayan sun mutu an yi tashi lahira alqiyama sannan za a ga magana haka ba a ce al-maut aw al-ba's to summa zahaba al-ajal sannan ajalin ne tihi bil istidadin ba tare da wani tattali ba ko bakke ta hasur yanzu da na sani dai te kinge to qala ta'ala lahum sai ubangiji ce gare su ala lisanil mala'ikati bisa ga halshin mala'iku to mun ji abinda kun kace ku sani annaru masawaku wuta ita am mazamnin ku ma'awakun ita am matarak yanzu babu wani udiri da za a kawo don can duniya mun aiko muku manzanni sun yi muku gargade wato kun ki aikata to sai yanzu an zo lahira za ku ce istamta ba'duna bi ba'di ai Allah sashi mai badda sashi kuma mun kai ga ajalin da ka abin nan namu na mutuwa da tashi lahira yanzu muna son a rangwamta muna ko a yahe muna ko a maishe mu duniya mu sake aikata ayyuka na kwarai to sai Allah ya ce annaru maswaku wuta ita amma taraku shikenan tana ne babu abin da za a yi to wa hadha al-i'tizaru wannan kawo uzuri da sun kai la yughni shay'an bai amfanar da komai fannaru maqarruku wuta ita amma tabbataku halakaunikum halidina fiha al-halim ku kuna wadanda aka kaddara da woma ku cikin ta in kun shige ta illa ma sha Allah sai abinda Allah ya so mai alaukaci daga lokuta allati yukhrajuna wadanda aka hishe su fiha cikin wadannan lokuta li shurbil habibi don shan ruwan masu tsananin zahi wazam wa azabiz zamhariri da kuma azaban nan ta tsananin sanyi to fa inna zalika haqiqan shaninka sanda za a hishe su da cikin wuta a ba su ruwa masu zahi koko a sa su cikin wani sanyi mai tsanani to shi kan kharijaha wato wajen mutana kuka ce kharijuha yanzu shi Allah barin inna fa inna zalika kharijuha haika wancan shi na abuwa wajen muta dakhilahu rajaha wato cikin ramun nan nata
ko shi ma kai mai raf aka ce dakhilu hudratiha dakhilu hudratiha kama qala kama da Allah ya ce summa inna marji'ahum la ila al-jahim sa'annan makoman su bayan sun sha ruwan ga masu tsananin zahi wato faqatta am'ahum kuma da sun sha duk sai kace musu hanji to sa'annan makoman su la ila al-jahim zuwa ga wuta su hukuma bayan sun sha ruwan ga kuma sai a mashe su cikin wuta kuma ruwan nan masu zahi da sun fuskance su ya shiwil wujuha to yana salihu fuskokin su kuma in ka kai ka kurba kuma shikenan sai ka kace ma hanje kuma ruwan gana da ka tsalalana wato kurajin da kai to musu suna ka tarara su taru can suna aka ce ayan sun ji tsananin kishirwa su ce bari su sha su bari su sha su gani su ne musu maganin kishirwa to in kai kusa ga ruwan sai su sale ma huska sannan in kai sha su kace ma hanje to haka zai da a taimu su azaba kuma kowa bai san iyakar girman da Allah ya yi musu bane jikin su don azabar ta zan mai kabri gare su amma dai abin da ya inganta cewa hauren dan wuta ko wani haure guda ya yi girman dukin Uhud to ina ga sauran jiki kenan sauran aw illa ma sha'a qabla ad-duhuli ko ko sai abin da Allah ya so qabla ad-duhuli gabanin su shiga wuta to wara jahu az-zajjaj wallan zajjaj ya rinjaya wannan tafsir amma wana kala jumhurul mufassirin mahiyaw malaman tafsiri sun cirato an ibn abbas daga abdullah ibn abbas tarjumanul qur'an annal istisna a cewa istisna inga na illa ma sha Allah fil muslimin daga muslimi shiki ba ga kayarai ba alladhina yukhrajuna wadannan da aka hissuwa minan nari da gauta aka abdullah ibn abbas ya fassara cewa lalle ubangiji ya ce annaru maswaku wuta ita amma tarak halidina fiha suna wadanda aka kaddara dawoma su cikin ta in sun shiga amma illa ma sha Allah sai wadanda Allah ya so su fita wato su ne musulmi wadanda lalle suna da imani amma ayyukan su miyagu lalle sun rinjaye ayyukan su na kwarai to sai yanzu sai sun shiga wuta to in sun shiga wuta su kan ba dawoma za su yi ba shiga na za su yi na wani dan lokaci na akone gargwadon zanuban nan da sun ka aikata to sannan a hishe su in ma bi shafa'atin nabi ko bi shafa'ati sa'iril anbiya'i ko bi shafa'atil mala'ikati ko bi shafa'ati sahabati ko bi shafa'ati tabi'in ko bi shafa'ati awliya'illahi ko bi shafa'atil ulama'i ko bi shafa'ati al'aibati don halima mai ana ba su cetun wadanda kabin sallah bayan su wadda da mun yi ta ambaton irin wannan to sai yanzu saboda wannan cetun sai a hidda mutun da wuta sai a mai sai aljanna to abdullahi ibn abbas haka ya wasala to sai aka ce mai illa ma sha Allah Allah ya ci ma an ka kawo ba man ba to sai ce fa ma ma din nan bi ma'ana man wato ma'anan mangare ta illa ma sha Allah ai illa man sha Allah sai wadanda Allah ya so su hita wato su ne musulmi wadanda lai hukkan su sun yawa sai sun shiga wuta ai qala lil ladzina istamta'a ba'dhum bi ba'dhin ubangiji yace ga wadanda sashin su sun kaji dadi da sashi wajen badda juna Allah ya ce musu annaru maswaku wuta ita amma taraku khalidina fiha alhalin ku kuna wannan haka dare da wama ku cikin ta in kun shiga illa man sha Allah khurujahu sai wadanda Allah ya sai wanda Allah ya so hita ta mai kum daga cikin wadanne na wa humul mu'minuna sunni mu'minai sha lalle ba su da wama cikin wuta duk wanda adda imani cikin rene ko gurgudun azzar rana ya yadda da Allah ya yadda da duk abin da an kace ayi imani amma lalle ayyuka abaida na kwarai miyagun ayyuka sun yi mai yawa to komai dadewa ta wuta to lalle sai an hishe shi amma sai aljanna wallahu alam amma Allah shi san asirin litahi ne to amma qala ibn adi yace ibn adi yace wal ijma'u ijma'in mallamai ya kullu ala tahlidil abadi bisa ga dawama nahar abada in an shiga wuta fil kufari ga kahirai don mallamai sun ijma'i lalle dawama cikin wuta har abada makhsusun bil kufari an kibi shiga kahirai lalle wanda an mu'mini komi wato miyagun ayyukan da aikata in dai shi na da imani to lalle bai dawama wuta lalle hishe shi akai amai sai aljanna
to kuma ya haishe shi aljanna an haishe shi da wuta za a maishe shi aljanna kamar da annabi ya ce na ƙarshen da za a haisu a cikin wuta shi dawo aljanna to zai taho sai diba bai ga wurin da ya kamata ya zauna ba cikin aljanna sai kuma ya ce ma ubangiji to lalle ya bincika babu wuri a ce dai shi saki bincikawa da kuma bincikawa shi dawo to ƙarshe dai sai a ce ta haka kuma bincikawa kana da kwatamcin duniya goma wato na cikin aljanna to sai shi samu wannan abin don haka ko kotal na aljanna wanda shi a ƙarshen shiga to kamar jin daɗin duniya goma za a ba shi to ina ga wanda sun kaje gafi a wulis sabiqin tun shiga ta farko ko masu bi musu ko waɗanda ba su ko taɓa shiga wutar ba yanzan tun farko sun ka samu shiga aljanna Allah ka sa mu cikin masu shiga tun farko inna rabbaka haqiqa ubangijinka hakimun fi af'alihi mai hikima na ga ayyuka nai mutikinun mai farfarciwa na fi kulli ma dabbara ga dukkan abin da dibarta alimun kuma masani na kamil ilmi mai cika sani na bi a hawali sakalai da halolin masu tsaurin kai biyu su ne mutane da aljanna wa amalihim kuma masani na da ayyukansu wa kazalika nuwalli ba'da adh-dhalimina ba'dan وكذلك نولي بعض الظالمين بعضا بما كانوا يكسبون وكذلك تمهاك كما ولينا الجن الانس كما ورمون كجبن جاء الجنو غمتاني يزدان متاني نابع الجنو سو أشو غبنن سو غاركو كنسو نبتا بابو هاو كما ولينا الجن الانس تو تمهاك نولي بعض الظالمين بعضا muka jibintar da sashin azzalimai ga sashi minal wilayati an ka debo shi to awil ittiba'i koko a'a wa kadhalika nuwalli ba'da azzalimina tamka haka muka bida wato sashin azzalimai akan sashi sai zan azzalimi haki shi ko wanga azzalimina yahi kadhalimci to sai a jibinta shi akan kallalle baka iya komi sai da shi ya zan shi a shugaba gare ka bil igwa'i ga baswa wal waswasati da waswasi aw fil azabi kuku ga azaba akali in kana azzalimi sai a jibinta wani azzalimi kai ma shi ma zalimci wanda baka imai to kuku aw fil azabi ga azaba akali wanda yake zalimci azaba ta yi za ta yi akan wanda bai kai shi zalimci ba yawmal qiyamati to don haka na wa fil hadisi yazo cikin hadisi annabi ya ce yuhsharul mar'u ala dini khalilihi ana tadda mutum bisa ga addinin aboki nai fal yanzur ahadukum man yukhalil ko wani guda daga cikin shi dibin wanda zai abuta da shi man tare za ku tashi kuma lalle wuri guda aka aje ku inna tuyura ala ajnasiha taqau haka in mutum zai abuta shi tsaya shi dibi wanda zai abuta da shi ko da shi Abdullahi ya fadi cikin taqribu daruri din cewa kai abuta da wanda yake zance nai da aiki nai ko yaushe suna shiryar da kai zuwa ga wa Allah da kada kai abuta da wanda zance nai da aiki nai ba su ganin wa Allah da kullun duniya shi hagudin abi ko sabon Allah shi hagudin abi ko dai duk wasu halaye da ba masu kyau ba kai kokari ya zan dole zaka abuta da shi to ya zan haka hali da yake kamar da Imam al-Ghazali shi ma cikin littafi ne Bidayatul Hidaya ya ce duk wanda zaka abuta da shi to kai kokari ka binciki wasu dabi'o'i guda biyar kare shi in yana da su to sai kai abuta da shi in bai da wannan dabi'o'in to kai abuta da shi na harko wato yace as-sidqu gaskiya kakai abuta da wanda an makareci nabi yace husnul khuluqi kyawun hali kakai abuta da mai mugun hali saboda in yayi hushi wato abubuwa na iya faruwa mara kyau tsakanin ka da shi saboda baya da kyawun hali yace na uku as-salahu yanzu yana da kyautatuwa ga al'amuran addini ba asharu na ba ba fasiki na ba salihi na koyo shi abin da shi mai kai biya al'amura na addini
yace na hudu al'aqalu hankali idan shi yana da hankali kakai abuta da wawa ko mahaukaci yace na biyar wato Allah ya kuna shadidal hirsi ala dunya kai idan mai tsanin kudin duniya na in mai tsanin kudin duniya na yau da gobe zai ja ka cikin wannan kudin duniyar shi ko wanda adda tsanin kudin duniyar komai zai iya aikata don samu duniya zai iya kashin kai zai iya kidnapping zai iya aikata duk wani laifi zai iya taya inda boka ko mai tsahi don ya samu duniya don ido ne ruhi abin da yake so shi dai duniyar nan ta samu to in kai abuta da shi yau da gobe yana gwada ma ai babu komai can gaba sai a tuba inna allaha ghafurur rahim ai allah gafarta shi yau da gobe sai shi halaka ka to don haka ya da kyau mutum duk zai abuta da mutum shi tsaya shi debe irin waɗannan abubuwa da malamai ka ambata don abuta ta amfane shi saboda wannan hadisi yuhsharul mar'u ala dini halilihi falyanzur ahadukum man yukhalil anil mar'i la tas'al wa'absir qarinahu wa kullu qarinin bil muqarin yaqtadi aw nusallidu fid dunya ba'da adh-dhalimina koko muna sallata sashin adh-dhalimai ala ba'din akan sashe fid dunya nan duniya akanai wa bil hadisi yazo cikin hadisi annabi ya ce man aana zaliman duwan da ce miki adh-dhalimi akan zalimci sallatahu Allahu alai Allah zai sallata shi bisa gare shi ma wasaran shi mai zalimci to wa fil lubabi tawil yazo cikin lubabi tawil ya ce innar ra'iyata matakanu zalimina sallallahu alaihim zaliman mislahum fala yakhlusuna minhu illa an yatruku zulma mai lubabu tawile ce innar ra'iyata haqiqatan lakawa matakanu zalimina ko shi sun kazan azzalimai suna zalimci ta bangarori daban-daban zalimci wajen harkar sana'a zalimci wajen harkar da'awa zalimci wajen harkar kasuwanci zalimci wajen harkar zamantakewar iyali zalimci wajen harkar tarbiyyar ƴaƴansu zalimci wajen harkar zamantakewa da abokai da sauransu ta dai kowane bangare suna zalimci ga junansu to sallallahu alaihim zaliman Allah zai sallada azzalimi bisa gare su mislahum tamkasu shi ko sai ya musu zalimcin da hina su fala yakhlusuna ba sun samu cira min da gare shi illa an yatruku zulma wato sai in sun bar zalimci in sun bar zalimci sai a ba su shugaba wanda ba azzalimi ba wato sai shi kula da maslahohin su ya kula da al'amuran su sai al'amuran su kyau to don haka ake bukatar duk jama'a su yi kokari wato su kiyaye aikata zalimci wajen mu'amaloli na addini ko duniya sannan su kyautu dabi'o'in su da halayen su to in sun yi haka nan shi ko Allah zai ji tausan su sai shi ba su shugabanni na kwarai wanda za su kulawa da masalihu nasu amma sai da dukkan ka lalace kuma sai a ba ku shugaba lalatacce sai shi ta walshe ku a azan Allahu min zalika banni wa kare Allah shi ba mu ikon gyara to bima kanu wa kadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimin ba'dan bima kanu sabadda abinda sun kazan yaksibuna suna aikata min al-kubri nakahirci wal ma'asi da sabi sabe ya ma'ashara al-jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum ya ma'ashara al-jinni wal insi alam yatikum rusulun minkum yaqussuna alaykum آتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا قالوا شهدنا وشهدوا قالوا شهدنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم
وينذرونكم لقاء عليكم آياتنا. يا معشر الجن والإنس ألم يأتكم رسل منكم يقصون عليكم آياتي وينذرونكم لقاء يومكم هذا؟ قالوا شهدنا على أنفسنا وغرتهم الحياة الدنيا وشهدوا على أنفسهم أنهم كانوا كافرين. يا معشر الجن والإنس ياكو تارم الجنة متعلي المعشر جماعة أمرهم واحد أبن أم معشر جماعة عندك الأمر سقدانا ياكو متعلي الجنة shin rusulun manzanni minkum daga cikin ku alam ya cikin bai bustawo muku ba al-istifhamu litqari lalle tabbas sun taho muku ay min majmu'ikum daga tarun ku akani as-sadiqi bil ins mai gazgantuwa ga mutane ba ana nuhin Allah ya aika manzanni cikin mutane ba kuma ya aika cikin aljannu a ana nuhin tarun mutane da aljannu in an hade su gaba dai to cikin sashin su Allah ya aika manzanni su ne mutane amma ba a ce an aiko mu aljannu na su manzanni ba to aw rusulul jinni koko abinda aka yi da rusulul jinni nuzuruhu masu gargade cikin su allazina yasma'una kalamar rusuli wadanda ka jin maganar manzanni fayuballiguna qaumahum sai su isai ga mutanen su to shi mallamai sun kace aka yi yazan aiko wannan hakika ta ga su mutane su ko yazan aljannu ana nan in sun saurare abinda Allah ya aika daga mutane sai su ce su yi zama mutanen su aljannu su yi zama yan uwansu aljannu wa anid dhahaki wa ghairihi amma an karbo daga mallan dhahaku da wani nai ya ce ba asallahu ilal jinni minhum kama ba asa ilal insi Allah ya aika manzanni zuwa ga aljannu daga cikin su kama da aika zuwa ga mutane nazaran ya ce don dai bi ila zahiril ayati wato zuwa ga zahirin ayaga to amma wa rudda an yi mai raddi bi kaulihi da zancen Allah ma arsalna min qablika illa rijalan Allah ya ce ba mu aiko ba min qablika gabaninka illa rijalan face ma zai mun ka aiko ba mu taba aiko aljani ba to amma wa fihi ma fihi akwai abinda ma fihi abinda a cikin magana ga fihi ya tabbata ciki nai wallahu alam bi asrari kitabi Allah dai shi san asirin littahi nai to jumhuru dai haka sun kace yaqussuna alaikum ayati suna kissanta ayoyi na bisa gare ku kuma ga abin da inganta cewa annabi ya zo yawa aljannu wato wazi wadannan hadisan sun yi tawaturi cewa annabi ya zo yaya musu gargadi har ranar da zai tahiya yace to yau an umarce ni in je in karanta ma aljannu alqur'ani akwai wanda karkiya ta cikin ku zan bai kowa yi shu annabi ya wadi har su uku akwai mai rakiya ta mu tai tare sun kai shi to can sai Abdullahi ibn Mas'ud ya ce gani ya Rasulullahi ce to ta so mu tai to sai ta sun kai tai can bi alama kata to sai annabi ya wani zani gare shi kiwo ya ce to ka tsaya nan komi an kai kakka yadda kai ta cikin zanin nan ya ce to shikenan ya ce yana nan sai ya ga wasu abubuwa na sabkowa kamar irin maiki ka san maiki babban abu nan babban tsuntsuna yace haka yake suna ta sabkowa sai kama jin wata yaya da wasu saututtuka yace wallahi banda annabi yace shi tsaya na har yayi ne shi kuwa shi kire mutane a taho saboda ya hirgita kwarai yace to yana nan sai ji annabi na karanta musu qur'ani sai ga suna ta sabkowa duk sun ruhe wuri sai kama jin saututtuka da yaya yace har yayi ne shi daga kuma sai tuno magana annabi to bayan annabi ya gama ya dawo sai ce mai ka samu in kwana sai ce a ya rasulullahi lalle ban samu in kwana ba ai wata yaya ni kama jin ta kabri hannu tashi in sheka in kirawo mutane dan naji tsoron kawai wani abu ya same ka ya rasulullahi sai ce lalle ko da ka hita cikin zanin nan to da ban amince wani abu ya same ka daga aljannu nan ce lalle rashin hita ka shi alheri gare ka to sai zan wato komai bai same shi ba sai ce to ya ji wata yaya ta kabri amma sai ji annabi na faɗin ijlisu ku zamna ku zamna sai ce wani na an ka kashe cikin aljannu to jayayyar ta aka yi tsakanin su
to shi na ne musu hukunci da gaskiya ni gyara wannan matsala to shi na nace kowa shi zamna to al-imamu al-qurtubi da sauran mallamai duk sun roito wannan cewa annabi ya ji yawa aljannu wato wazi ya karanta musu alqur'ani sai abdullahi ibn mas'ud ya ce babu wanda ya bi annabi wannan dare wato in ba ni ba sai waɗannan da kanji suna yaya jinnu nasibinana aljannun nasibinana suna sun kai yaya kwarai saboda suna jayayya an kashe wani mutum cikin su to shi na da gyara tsakanin su to sai annabi ya dawo to kuma ga suratul jinni nan akwai ayoyi masu gadin cewa wato aljannu za su zo su saurari abinda annabi ka faɗi su je su isan ma wato mutanen su don haka zancin dahaku da wasu daga cikin malaman tafsiri da ke cewa Allah ya aiko manzanni cikin aljannu to sabanin abinda jumhur suna suke kai ne yaqussuna alaikum ayati suna kissanta ayoyi na bi sagare wayun zirunakum kuma sune musu sune muku gargadin lika ayyukum hadha haduwa da yinin ku wannan to qalu sai suka ce shahidna mun yi shaidu ala anfusina bisaga kawunan an qabbul ligina cewa an isa mu na manzanci wa qararna kuma wato mun yi hurci bil jurmi da laihin da mun ka aikata wastihqaqil azabi kuma mun yi hurci da cincimta azaba to qala Allah ya ce ta'ala daukaka wa garatumul hayatud dunya in rayuwar ga kaskasta ta duniya ta rude su walam yu'minu yazam su imani ba ai qalu zalika sun wadi wannan walhalu annahum kanu magaruri na bil hayatid dunya sun wadi wannan alhalin sun wadan ka ruda da rayuwar duniya wallazati sari'atiz zawali da kuma da daddake masu gauga gushewa ba wal malazati ba hatta aradu hasun hakau dake anil ahirati daga lahira wa shahidu kuma sun kai shaidu ala anfusihim bisa kawunan su annahum kanu kafiri na cewa sun zan kafirai karrara shahadata Allah ya kankamta shaidun ga can an ce qalu shahidna ala anfusina kuma aka kuma cewa wa shahidu ala anfusihim annahum kanu kafirin to li anna al-ula domin ta warko hikayatu halihim hikaya halin su ta wasaniya ita ko ta biyu zan mullahum zargina gare su wa tahzirun kuma ba da tsoro na lissabi'ina ga masu saurare bin misli halin da kutumcin halin gana su zalika allam yakum rabbuka muhlikal quri bi zulmin wa ahliha ghafilun zalika allam yakum rabbuka muhlikal quri bi zulmin wa ahliha ghafilun zalika wancha ninka ay irsalur rusuli ay kuman dandi khabaru mubtada mahzuf al amru zalika al amri kan zalika wancha ninka allam yakum rabbuka ubangijinka bayzan ash-sha'nu wato shi aka ne allam yakum rabbuka ay ash-sha'n kuna yake tare allam yakum rabbuka ubangijinka bai zan muhlikal qura mai halka alqariyu ba ai ahlaha mutanen alqariyu bi zulmi to shi cewa allam yakum rabbuka ta'lilun lil hukm kawo illa na an kai ga hukuncin can da an kai don a gode lalle Allah bai zalimce su ba wallahu la muqaddaratu wa taqaddarata asli li allam yakum rabbuka wa an anta namazdariyatun mazdariyata aw hafatun min sagilati ay al-amru zalik al-amri dai wancanin kana dai gabata lintifa'i kauni rabbik don wato koruwar zaman ubangijinka muhlikal qura bi zulmi to awli anna sha'na ko ko yadda al-amri yake allam yakum rabbuk an dinan sai tazan wato muhaffafa daga sakiliya ay annahu yadda al-amri yake lam yakum rabbuka ubangijinka bai zan muhlikal qura mai halaka mutanen alqariyu ba bizulmin sabab da zalimci ai bi sababi zulmin falu sabab da zalimci wanda sun ka aikata aw multabisi da bihi ko suna masu garwaya da zalimci to ubangijinka bai halaka su wa ahluha ghafilun alhali mutanen suna masu rabkana ba ai ko musu manzanni ba sadda duk Allah ya halaka ka to sai ai kuma manzanni in baka bi ba to sannan za a halaka ka ay lam yursal ilaihim rasulun ba ai ku manzo zuwa gare su ba yubayyinu lahum wanda ka bayyana musu shari'a hadha tafsirul jumhuri wannan shi at tafsirin mahiyo mallaman tafsiri to wa qala al fara'u mallan fara'u ya ce lam yakum li hulikum allah bi zan shalaka su bi zulmin min da zalim shi ne da gare shi wa hum ghafilun alhali suna masu rafkana ba ai ku musu manzanni ba to amma dai wal awwalu zancin can na harko a kawashi an mahi karhi to wa bi zulmin alal awwal bisa tafsirin harko halun min alqura wato halina daga alqura bi taqdiril ahli tare da kaddara ahal muhlika wato ahlil qura bi zulmin
ai multabisi ai mutalabbisi ne bi zulmin suna masu kwaƙuwa da zalimci ba auna ba ai mutalabbisi ne bi zulmin suna masu kwaƙuwa da zalimci fi hali gablatim cikin halin rafkana su to alasani bisa ga nabiyu shi ko halina min fa'il muhlik wato halina daga fa'il muhlik alqura wa zalika allam yakum rabbuka muhlik alqura bi zulmin muhlik alqura wato hala kaunihim multabisina bi zulmin ay multabisan bi zulmin shina mai garwayo da zalimci gare su to awil ba'u lil illiyati ko bannan ta illata bi zam mai halaka su bi zulmin saboda zalimci kama ta kaddama to bihi dalilun akwai dalili cikin ayat ga lishayhi al-ash'ari ga babban malamin muna wato aqida shine abul hasan al-ash'ari akwai dalili yace cikin ayat ga Allah takalifi cewa babu takalifi kamar al-bi'sati wato gabanin aiku manzandi duk al'ummar da ba aiku mata manzo ba to Allah bai kamata ya azabta ta saboda ba yanke mata hanzari ba wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'as rasula to haka duk ahlul fatarati malamai sun ce za su samu tsira dan ba aiku musu manzo ba walikullin darajatun mimma amilu وما ربك بغافل عما يعملون ولكل درجات مما عملوا وما ربك بغافل عما يعملون درجات درجوجي لكل يتبت مكون من العاملين ko min al-amilina daga cikin masu aiki bid'ati Allah da da Allah aw bi ma'siyatihi ko da sabo nai mimma amilu daga abinda sun ka aikata ay li ajli amalihim saboda ayyukan su in khairan fa khairun wa in sharran fa sharrun in kana amaluhu khairan in aiki ne ya zan al-khairi to fa jazaohu khairun sakamako ne zai zan al-khairi wa in kana amaluhu sharran fajaza'uhu sharrun to wa adalaka darajati Allah saki darajatu Allah nau'aini bisa ga nau'in ga guda biyu sharri da alkhairi litagalibi don rinjaye alkhairi ai sharri bai da wata daraja amma an ka saki daraja gare shi wato don tagalibi ga alkhairi to awli tafadulihi ma koko a adon hihi takassu bil irtifa'i ga daukaka wal inhifadi dai kasa ka tafadulid duraji kamar dai ta kannan ta duraji matakin ne wanda zai hawa gidan sama wanga yahi wanga wanga yahi wanga takawa akai sama to haka su ma darajatu suke to hadha wannan yakunu fis sawabi yana zamuwa galada wal ikabi da azaba ala qadri amalihim bisa gurgudun ayyukan su hadha qawlu jumhuril mufassirin wannan shi azzancin mahiyo malaman tafsir wa ilo su malamai sun ce likullin darajatun ya hasu bi ahli da'ati zancin Allah da yace likullin darajatun mimma amilu shina ke buwa bi ahli da'ati da ma'abuta da lianna lafzad darajati dan lafzin darajatu la yaliqu bai kamata illa bihim sai gare su su ahlul ma'asi lalle ba su dosu darajatu wa ma rabbuka ubangijinka bai zambi gafilin mai rabkana ba amma ya amaluna daga abinda suka aikatawa bil ya'il jumhur mata ibn amir ala taglibil hidayah bis garin jahi dabi alal gaibaci ay la yakhfa alayhi amalun kowani aiki bai boyowa ga Allah aw qadru ma yastahiqu bihi ko gurgudun abinda mutunkacin cimta taimin sawabin na lada aw ikabin ku azaba wato duk bai boyowa ga Allah Allah ya san komai to rabbukal gani yuzur rahmat in yasha yuzhibkum wa yastahlim min ba'dikum ma yasha kama ansha'akum min zurriyyati qaumin akharin rabbukal gani yuzur rahmah sanci to lokaci yayi an kace sai mai Allah sunan ne العلم عند الله الحمد لله السلام عليكم وعليكم السلام صدقوكي وني باون الله
wani bawon Allah ya kawo sadaka ta naira 500 ya ce a garin su ko anguwar su dan dutse suna yawan gobara suna roƙon addu'a Allah shi musu saukin wannan musiba haka wani bawon Allah ya bada sadaka naira 200 yana roƙon addu'a Allah shi gafarta ma mahaifiya ne wata tsohuwa ta kawo sadaka ta naira 100 tana roƙon addu'a Allah shi sauƙaƙe mata al'amuranta haka wani bawon Allah ya kawo sadaka naira 500 yana roƙon addu'a haka ma wani bawon Allah ya kawo sadaka ta naira 1000 yana roƙon addu'a na Allah shi ba iyali ne lafiya haka ma wani ya zo da tambihi yace malam don Allah ina son kai nasifa ga waɗanda ke surutu ana wannan tafsiri shine abin da ya roƙa masu surutu ana tafsiri Allah kun ji jama'a musulmi waɗanda suke labarai ko kalle kalle ko magana da juna lokacin tafsiri wato ana yi muku nasiha da addaina wanda ya zo sauraron tafsirin alqur'ani kamata ya yi ya natsu shi saurara abinda Allah ya kaddare amfana cikin abinda an ka faɗi wato sai shi amfana da shi amma in yana labari ko yana surutu sai ya zanta huwa tai wato bai amfane shi ba Allah ya sa a gyara sai tambayoyi mai tambaya na farko shi kan ce assalamu alaikum Allah ya ƙara ma malam lafiya shin malam ko ya halalta a rubuta qur'ani a sha ko a yi laya ta fuskar wato ta fuska kamar haka za a hada sura biyu ko surori uku ko hudu misali sai a dauko kalima cikin wannan sura wato a hada a cikin wannan sura yace misali kamar qul huwa برب الفلك الله قل الصمد اعوذ لم يلد من شر اله شي امثال ده كاو كو يا حالتا هكا وي سو ابينده ملمي سونكا امبتا cewa rubuta alqur'ani asha ko kuma a karanta shi a tofa ga ruwa asha ko kuma a rubuta shi ga takarda ai laya a damra to malamai sun ce waɗannan duka sun halalta amma cewa a sa wani azanci ciki a dauko wannan kalma ta wannan sura a dauko wannan kalma a hada to shi malamai sun ce bai halalta ba idan dai wasu ayoyi an ce suna da wata khasiyya ta yin an rubuta su an sha Allah na ba da sauki akan wannan al'amari to ka rubuta su yadda sun ka sabka bisa ga annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kada ka canza wannan tartibin nasu ko a ce ayo wato baya baya ya sim mai da gwai da baya aka ce to irin wannan dubbe bai halalta ba in dai za a rubuta to a rubuta ayoyin nan yadda suke a wanke a sha ko a karanta su da baki a toha cikin ruwa a sha ko a wa mutuntawa da a karanta a toha mai ga jiki domin dan maha Allah shi bashi lafiya to in haka an kai mallamai ba su da sabani akan cewa wato wannan ya halalta ko kuma ai laya a rubuta ayoyin nan a sa fata a dunke wato a sa cikin jiki to shi ma sun ce ya halalta bai da ko kuma su addu'o'i da aka ruwaito daga annabi ko daga wasu malamai salihai shi ma duk ya halalta ba amma da zaran an sa wani abu ciki kila a ce wa alqaitu alayka mahabbatan minni mimin nan na mahabbatan sai a yi shi gudan kato sai a sa sunan wanda aka so cikin wannan mimin saboda a sanya soyayya tsakanin wani da wanci to shi wannan bai halalta ba ko a garwaya shi da wani abin da za a rubutu wanda ba ta dawa ba ko a hada shi da masai kila a hada shi da kan hanwawa ko kan maciji ko duk wasu abubuwa dai da annajasa to shi wannan ma yakan iya zama kahirci saboda an walakanta alqur'ani an lawwasa shi da abin da annajasa sa alqur'ani ko cikin najasa riddana wato hita musulunci na to in dai rubutu na wanga tsarkakakke da za a rubuta a sha ko a karanta a toha ga ruwa a sha
ko a karanta a toha ma mutum gijiki to malamai sun ce wato ya halalta kamar da aka ruwaito wasu gabri daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tafiya sai suka zo wani gari sai suka bi da bakuntar da su ma'ana a aje su a kula da su gurgurun yan kwanakin da za su yi su tashi to sai jama'a suka kiya to bayan sun kiya sai suka samu ri suka yi zaman su to ana nan sai kunama ta cije mai gari don masu magani na garin an yi duk dabarun da aka yi dai ba ta wade ba ta sha mai kai kwarai suka ce ba mu bincika bakin nan da sun ka taho ko Allah na sa akwai wanda ya san magani cikin su aka ce to shikenan a bincike su ko da an ka bincike su sai wani ce muna da magani amma sai an yi jinga saboda kun ki bakuntar da mu da muka taho an ka ce to shikenan a yi jinga sai an kai jinga wani garke na wato to awagi ya shi za a bai in ya ji dawa ji da shike yace sannan shi bai ko san mi zai ba sai Allah ya kimsa mai bari shi karanta fatiha to sai karanta mai fatiha ya kama toha ana nan shikenan sai sarki tashi ya ji garau ya samu lafiya sai an ka ba su gargin awakin nan ko sai sun kace to araba sai yace a ku bari sai mun koma inda annabi sai mu bashi labarin ga abin da ya faru in ya ce mu raba to shikenan suka tashi suka dawo suka isko annabi sallallahu alaihi wasallama suka bashi labari abin da ya faru sai annabi ya ce mai wa mayudrika annaha ruqya misana shi ke cewa fatiha ta wadata sai ce to ku tayi ku raba wadribu li bi sahmi ni ma a dan yamin wani abu cikin na awanki da za ku raba kaga sai malamai suka ce fatiha babban magani ta wato ga dukkan rashin lafiyoyi ana karantawa kafa bakwai a toha cikin ruwa a sha Allah ya so ana samun waraka to wannan ya inganta daga annabi sallallahu alaihi wasallam babu mai inkari yana nan cikin hadisai barkatai ba san iyaka su ba to haka wani sahabin annabi wato Abdullah ibn Amr ibn Shu'aib annabi ya bada wata addu'a cewa in mutun ya falka cikin dare hirgita wato shi karanta wato wannan addu'a sai Allahumma inni a'udhu bika Allahumma inni a'udhu wa ittaba a'udhu bi kalimati llahi tammati min ghadabihi wa iqabihi wa sharri ibadihi wa min hamazati shayatini wa an yakhduruni annabi yace ko falka cikin dare shi karanta wagga addu'at musamman iya wanka yana cikin hirgita yace to in ya karanta ta fa innahunna wa tulaya turu ko la ta turu haƙiƙa su waɗannan shaidan aljannun ba za su cutar da shi ba to sai Abdullahi ibn Amr ibn Shu'aib sai shi faɗa ma ɗiya ne waɗanda an manya yace kowa zai kwanci shi karanta wannan addu'at waɗanda a ƙanana kuma sai shi sa a rubuta a ilaya sai ya rata ya musu sahabin annabi nan sallallahu alaihi wasallam don haka malamai suka ce abinda aka ruwaitowa na annabi ya ce innar ruqa wattama'ima wattiwalata ko wattuwalata shirkun abin can na wanda aka yi zamanin jahiliya surkulle da suke karantawa wasu abubuwa da ba a ko san ma'anar su ba waɗanda boka yake karantawa can zamanin jahiliya irin wannan ruqa aka bi sa'annan abinda attama'imu layu wanda suka yi da na masai sai a ce shi samu kan hanwawa ko shi samu kan maciji ko a samu kaza sai a rataya mai shi ga wuya irin waɗannan tama'imu su annabi ka nuhi da shirkun sa'annan da abinda aka yi na a sanya soyayya tsakanin miji da mata ko a raba su shi attiwalata ko tuwalata to annabi ya ce waɗannan shirkun to ko su kun hawa ba shirkun ba wanga ka harci mai hishe ka musulunci gaba ɗaya sai in ka itikadi cikin ranka cewa lalle su kai ba Allah ba to sannan za a ce ka hita musulunci don haka da shan rubutu da yin laya a daura da karantawa a toha ga ruwa a sha da karantawa a yi tawada duk malamai sun ce ya halalta babu wani inkari sai dai an hada da abin da shari'a ba ta yadda ba to wannan kuma hukunci ne daban mai tambaya na gaba shi ma shi kan ce assalamu alaikum malam Allah shi kara lafiya
Mala nini inda akapito nisa muka ina chicken jarabawa. Naam. Aikatada zina. Sha. Daga baya say Allah yaad au kiemin. Naam. Amma akwe watamas ala guda. Naam. Itache duklo kachenda shawa tarmos amin. Naam. Say inshigama kiewayi. Naam. Enkama tabin ala awrata. Naam. Ina jinda ihari ini inzali. Naam. To sabo da haka nikie sun ayamini bayani. Naam. Domin wani malami ya ce min in nayi haka ne domin kar in yi zina to babu komi shine tambaya ta irin wannan malamai na ce mai al-istimna'u mutum shi kokarin hidda mani da gangan to malamai sun ce in haka nan haram na lalle sun ce haram na abinda annabi ya ce ya ma'ashara shababi man istata'a minkum al-ba'ata falyatazawwaj shi amri fa innahu aqaddu lil basari wa ahsanu lil farji wa man lam yasadi fa alayhi bis sawmi annabi ya ce wanda bai samu ikon yin amri ba babu zarahi na yin amri kuma ga shawa to fa alayhi bis sawmi annabi ya ce na hore shi azumi fa innahu lahu wija'un haqiqa shi azumi daddaka na gari shi ga wannan shawat don haka ba istimna'i ya kamata shi kama yi ba shi kama yin azumi lalle in yayi azumi sha wannan wato za ta rage mishi amma lalle malamai sun ce al istimna'u haramun yin istimna'i haram na wanda aka rubuta cewa nakihul yadi mal'ulun kuma haka nan ma shina jawo illoli da yawa likitoci sun ka ambata cewa istimna'i yana jawo wasu rashin lafiyoyi daban-daban inda dai malamai karan gome kamar da wasu malamin masaban malikiya sun ka ambata cewa mutum na shi na da mata guda kuma tana cikin al'ada ko tana cikin jinin biki kuma gashi yana da tsananin shawa to sun ce saboda in shi maniyin ya taru cikin jiki dai to in bai fito ba zai iya zaman mai wani rashin lafiya to babu komai ya samu shi wannan istimna'in ta hanyar wannan matar tashi amma ba ta hanyar shi kai dai ba ko shi wasu malamai ka cewa ya halalta suna ganin ko shi dai bai halalta ba shi hankuri ya dai samu istimta'i da ita ga sauran jikinta amma banda saduwa to amma dai san rayi wanda bai amre ba shi kama istimna'i saboda ya rage shawa to wannan malamai sun ce lalle haram na sai dai shi azumi kuma tabbas in yayi azumi annabi ya ce sha wannan tashi wato za ta rage in ko kaga yayi azumi shawa dai bata rage ba to yana ya bai shi wa da annabi ce ai ba sallallahu alaihi wasallam ko yayi shi yana mai shakka bai itikadin cewa abin ga da annabi ya faɗi wato tabbasa shi ba mai tambaya na gaba wannan takarda tana dauke da tambayoyi guda biyu shi kan ce assalamu alaikum malam a shekaran jiya an yi bayanin haramcin mutun shi sai abu bashi shi sayar da shi ga wanda ya saye shi kace muna haram ne ko da zai sai da ma wani fa menene hukunci yace misali ya sayi gumi 1300 shi sai da mai 1100 ko ya halatta shine tambaya ta tawari dama wancin ai magana ne kan babin saddu zara'i cewa irin wannan ciniki da ake yi ana yi ne ne don kawai a ayi kudi da ruwa to da abin ba shi zai san ma ba wani zai san ma kuma ba dabaru na an kai ba wani yaro ne shi kewaya ya sai to wannan ya halalta sai san mai yayi gumi buhu 10 akan kudi naira 23,000 shi ko yana buƙatar kudi sai ta ya samu wani mutum daban wanda bai da alaka komai da wanga da yasi abin gagare shi to sai san mai shi naira 20,000 ya hada kudi ne 200,000 ta zo harka ce idan wata yayi wanga dai amshi gumi gare shi nawa zai kawo mai 230 to wannan shari'a ta ce babu saboda wanga da wato ya saye shi gare shi ba shi na ya sake saye ne ba koko haɗin shi zai saye ne to ya saye shi wa ne sai san mai shi ko ya yi haka nan mafi fa'ida babu wata fa'ida ciki to amma dai da zaran wani ya sayi wanda ba shi ba to shikenan ya halalta babu shi adda abi ne duk wanda yake sai san ma shi tayi sai san mai can daban ya zan dai wanga da an ka sai abin gagare shi abin nan ba zai dawo mishi ba to babu komai ya halalta.
tambayarsa ta biyu shi kan ce ya hukuncin wanda ke ƙara kuɗi ga wanda zai ba bashi kuma idan kuɗi ƙasa ne ba zai sa wannan ƙari ba shine tambaya ta ita kila ana sai da abu naira 1000 kuɗi hannu shi ko yace bashi ya kaso sai ce zai sai mai 1200 har bayan wata guda haka shi kan yi goka shi kan aya halalta babu kuɗi ai shi mai sai su amma ya hisu mai dubun ga wanda zai kawo mai 1000 yanzu ya amsa dan dubun ga 1200 sai wada hali yayi bashi na yana yawa abin shi dawo yana yawa wato bai dawowa to duk dai malamai sun ce haka nan ya halalta 1010 aka sai da abin ga yanzu kai ko bashi haka so sai ce ka ba da 1011 har bayan wata guda in ko 1010 na shi ba su yanzu ya dauka in sai bayan wata na 1011 babu komai ya halalta duk malamai sun ambaci halalci haka wato babu komai tambayan sun kai to wallan dan sidi lokaci ya tafi wallahi an mun kai da 33 eh ta ne suka aiko da wannan tambaya to Allah ya sanar shi mu abin da aka tambaya da suka yi na'am ni ka sau abinci ko wani dai a kayan kasuwanci na'am da kana ko ka nuna ko Lagos na'am sai ne ta wurin sai kayayyakin nan na'am nan na wasu ina ana sai shi su naira 600 na'am wanda aka sai samu jama'a haka su ko ɗan da su suna ana sai samu 550 na'am da mintaye can sai ni isko su sun kai naira 650 na'am sai ni kubo ma dan kwarawa ne iyo ya kayan ka na'am dan ta sai su saboda kayan nan sun karu na'am ya sai na dawo kenan na'am ko a sai na ji da an ka sai su sai in zo in yi ma bayani na'am ga waya sai in fada ma to kayan nan sun kai kaza na'am shin ya halatta da wadanda aka so min can na'am wadanda aka so min masu tsadaga na'am ga wadanda an aka isko ne da su masu da fiwa ka na'am ya halatta na'am ga shari'a idan ke su in sai su kuɗi gura na'am to sannan kuma da abin ragi na kai jiya can kana bugo mai waya kace shi ma zai sai suwa eh kace yau ma zai sai suwa kayan nan sun haɗi to dama Allah shi yake kawo tsada ko arha yana yiwa ka so abu yau gobe ya ƙara kuɗi kuma ba da gare ka bane yana yiwa ka so shi gobe ya faɗi kuma ba da gare ka bane don haka da dai yayi hankuri ya sai da abin nan da farashi ne yake to da zai yi to amma inda ya ƙara can inda aka sai suwa to malamai sun ce don ya ƙara babu komai don shi ma in ya sai suwa ya tafi wurin sauwa wato ƙarin zai cimma sa'an nan da faduwa ta kuma kaga ciki ne ta yi don haka haɗin riba ta an haƙara samu kuma yana da wannan amfani don haka babu komai ga wani Allah ya sa mu gaji alhamdulillah kasuwa ga masu shirin shigowa itikafi cewa duba ga yanayin lokaci da canzawa al'amurra kamar yadda aka sani tun shekarun da suka wuce an fitowa da form wanda ake cikewa ga duk wanda zai shigowa itikafi